kaɗai zan yi soyayya da gaskiya. Karki ban kunya, ke kaɗai ke da baiwa sirrin zuciya. Dan haka ki sani in babu ke ban iya rayuwa a duniya. Ga iya tafiya ga murmushi kin wuce 'yan matan duniya. Ke nake kauna masoyiya sahiba ta hasken zuciya. Ke cikin 'yan mata ke kaɗai ce na baiwa sirrin zuciya. Ke kaɗai ce hasken zuciya ta abar sona mai tarbiya. Sankiya zan fitilar zuciya ta da raina ma baki daya. Karɓi soyayya ta ke kaɗai ce na hango mai kyan kwalliya. Dukkanin 'yan matan duniya ke bakin zarce su gaba daya. Na aminta da ke ya sahiba ta aminta da ni masoyiya. Don fa in na rasa ki babu ni babu raina ma baki daya. Na Firdausi sarauniya ce cikin 'yan matan duniya. In na same ki ni na sami soyayya ingantacciya. In kwani na rasa ki na rasa duk farin ciki na gaba daya. In na kwanta barci ke kaɗai ce nake hangowa sahiba. Karki sa damuwa a kullum za mu zamto tare sahiba. Ki rike ni amana sarauniya zan rike ki amana sahiba.